Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Sunana Ado Isa Gwanja. Ina farin cikin gayyatar masoyana maza da mata zuwa Film House Cinema gobe ranar Lahadi wanda ya daidai da 20 daidai ga wannan watan da muke ciki. Mu kasance tare da ni idan Allah ya bani iko zan zo mu kalli Nadiya tare da ku. Wani shahararren fim ne wanda Rahama Sadau ta dauki nauyin kawo muku shi. Kai ku bari a baku labari. Jama'a assalamu alaikum, sunana Yakub Muhammad. Ina mai farin cikin gayyatar ku zuwa kallon wannan shahararren fim da Rahama Sadau ta shirya mai suna Nadiya a Film House da ke Ado Bayero Mall a cikin Kano a yau kenan Lahadi da karfe 12 na rana. Watch party na fim din Nadiya. Saboda haka ku zo ku fito kwanku da kwarkwata ku domin mu kalli wannan shahararren fim tare. Sai kun zo. Jama'a assalamu alaikum, sunana Yakub Muhammad. Ina mai farin cikin gayyatar ku zuwa kallon wannan shahararren fim da Rahama Sadau ta shirya mai suna Nadiya a Film House da ke Ado Bayero Mall a cikin Kano a yau kenan Lahadi da karfe 12 na rana. Watch party na fim din Nadiya. Saboda haka ku zo ku fito kwanku da kwarkwata ku domin mu kalli wannan shahararren fim tare. Sai kun zo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Sunana Ado Isa Gwanja. Ina farin cikin gayyatar masoyana maza da mata zuwa Film House Cinema gobe ranar Lahadi wanda ya daidai da 20 daidai ga wannan watan da muke ciki. Mu kasance tare da ni idan Allah ya bani iko zan zo mu kalli Nadiya tare da ku. Wani shahararren fim ne wanda Rahama Sadau ta dauki nauyin kawo muku shi. Kai ku bari a baku labari.